Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon na kawo muku wani tricks ne yanda za ka yi promoting na Adsterra direct link ɗinka a Pinterest, ka samu visitors daga ƙasashe daban-daban, ka yi making more money, wanda za ka samu viewers a cikin wannan link ɗinka na Adsterra daga ƙasashe daban-daban, top countries wanda suke da higher CPM. So don haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe don ganin yadda abin yake. Then idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel, kar ka manta da subscribe, like and share. Idan kuma a Facebook ne, kar ka manta da follow, like and share. Da farko idan ka shigo cikin account ɗinka na Adsterra, so idan baka da account a Adsterra za ka iya zuwa kai creating, kai sign up, wanda akwai bidiyo na nan yanda ake creating account a Adsterra. So za ka iya zuwa YouTube channel idan ka duba ka kalli bidiyon yanda za ka buɗe. So bayan ka zo, za mu zo nan yanda aka saka direct link ɗin nan. So yanzu za mu yi copy na link ɗin mu, so bari ya buɗe. So za ka ɗan jira shi like this. So bayan ya buɗe, so yanzu za mu yi copy na link ɗin mu. So yanzu zan yi copy ɗaya daga cikin wannan link ɗina ɗin. So idan baka da link za ka zo nan wajen yanda aka saka create direct link ɗin nan, so za ka danna kansa ka yi creating na direct link. Bayan ka danna kansa kamar haka, so za ka zo nan wajen da aka saka erotic ɗin nan, shi kaɗai za ka yi ticking a kansa. Ka danna add, za ka yi creating na direct link ɗinka. So bayan ka yi creating na direct link ɗinka kamar haka, so ni already ina da su, so bari na copy link ɗin ɗaya daga ciki. So na copy wannan. So bayan ka yi copy na link ɗinka, yanzu za mu je mu yi shorting ɗinsa a any shorter. So yanzu bari mu je wannan. So za ka je ka yi shorting ɗinsa ko a Bitly ko a shorting URL. So let's say wannan je wannan. So ni yanzu na shigo cikin Bitly app ɗinsu, so zan yi shorting na link ɗina. So already ga shi nan ya yi pasting kamar yadda kuke gani. So kawai na gwada maka haka, so za ka yi shorting na link ɗin. Bayan ka yi shorting na link ɗin kamar haka, zai dawo da kai all ɗin nan, so sai ka je ka yi copy na link ɗinka. For example ga link ɗin, so za ka yi copy na wannan link ɗinka. So bayan ka yi copy ɗin, so yanzu ka shigo cikin Pinterest account ɗinka. Ga wanda ba su da Pinterest account, za ka iya zuwa Play Store ka yi download wannan application ɗin. It's the biggest social media platform. So za ka iya zuwa ka yi wannan, ka zo creating account. So bayan ka yi creating account, a cikinsa za mu zo inda aka saka create a ƙasan nan ga shi nan, wannan alamar plus ɗin. So nan ne za mu yi adding post. So idan ka danna dai kai ka ɗauko hoton da kake so ka akan wannan post ɗinka. So already mun yi wannan ɗin hoton da nake so in saka. So za ka iya zuwa ko Lab ko Canva ka je ka yi creating na wannan, ko kuma ka je social media ka yi searching na hoto, ya danganta da yanayin posting ɗin da za ka yi. So yanzu bari mu je mu ɗauko hoton mu ku ga yanda abin yake. Mu danna shi. So bayan ka danna shi dai ka kawo wannan zaɓi guda uku, sai ka danna pin ɗin nan na tsakiya. So bayan ka ɗauko hotonka kamar haka, so nan za mu zo mu ga title na post ɗinka. So bari mu saka 500 Amazon gift card. So nan title ɗin post ɗin mu kenan. So nan za ka zo ka yi description na bidiyon na post ɗinka. So enter. So kamar haka yadda kuke gani ga shi nan yanda aka sa description na post ɗinka. So bayan ka saka description na post ɗinka, so yanzu za mu yi adding na link. So za ka zo inda aka saka add a link ɗin nan, so za ka yi pasting na link ɗinka na Adsterra. Link ɗin da muka je muka yi shorting ɗinsa ka kwafo shi na Adsterra da link ɗinka, so za ka yi pasting ɗinsa a nan wajen. Sai mu danna go. So dai kawo ka nan sai ka yi add link. So bayan ka gama haka, so shikenan yanzu posting ɗin mu kawai abin da ya rage sai dai mu yi posting ɗinsa, mu yi publishing ɗinsa. Ga wannan mu yayi zama komai ready. So za mu zo yanda aka saka next ɗin nan, za ka danna kansa. So bayan ya kawo ka haka, so bari mu zaɓi place to or make money. So kamar playlist zan ce. So
yanzu posting ɗin mu ya wannan, so dan muyi refresh ku ganshi. So kamar yadda kuke gani wannan shine posting ɗin mu, to gashi nan so kawai duk wanda ya danna wannan visit ɗin, mutum yana danna wannan visit ɗin zai kai shi cikin direct link ɗinka, zai masa showing talla a cikin direct link ɗinka. So wannan platform ɗin baka da buƙatan wai dole sai kana da followers sosai, ko da baka da followers sabida yana da users da yawa. So ko da baka da followers zaka zo ka ga posting ɗinka ya samu impressions sosai, zaka ga ka samu click a cikinsa sosai. So kar ka damu da wai baka da followers a cikin wannan platform, za su yi promoting na wannan posting ɗinkan ya zaga mutane da yawa su gani. So ko da baka da followers kar ka damu, kawai ka cigaba da posting. Idan kana zo zaka ga impression ɗinka, a nan zaka na ganin impression da kuma total mutanen da suka yi clicking akan wannan link ɗinkan zaka gansu. To a nan bidiyon mu ya zo ƙarshe, kar ku manta da follow, like and share. Mun gode.